Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri namu mai albarka. Shirin da kan zo muku daga gidan tashar fitila RTV haskaka al'umma. Kamar kullum yau shirin namu zai tattauna ne akan tarihin masarautar Kazaure. Masarautar Kazaure ɗaya ce daga cikin masarautu biyar da ke cikin jihar Jigawa. Tana arewa maso yammacin jihar Jigawa, inda daga arewa da masarautar Kazaure ta yi makwabtaka da masarautar Daura, daga yamma kuma ta yi makwabtaka da masarautar Katsina, daga kudu kuma ta yi iyaka da masarautar Kano, inda a gabas take makwabtaka da masarautar Ringim. Masarautar Kazaure tana da ƙananan hukumomi guda hudu, wato Roni, Gwiwa da kuma 'yan kwashi. Masarautar Allah ya albarkace ta ne da tattalin arziki, inda take da duwatsu da kuma ƙoramu, inda take da damadamai har guda hudu, wato akwai Damba Dam, akwai Muhammad Ayuba Dam, akwai Ibrahim Saminu Turaki Dam, sannan da akwai kuma Wawan Rafi Dam. Akwai Muhammad Ayuba Dam wanda shine ya raba sabon garin Kazaure da kuma tsohon garin Kazaure, kamar yadda aka fi sanin cikin gari da kuma kanti. Akwai gada wadda ita ce ta ratso ta saman dam din nan, wadda ake bi daga cikin gari zuwa kanti ko kuma daga kanti zuwa cikin gari domin kasuwanci da gudanar da al'amuran yau da kullum. An kafa wannan masarauta ne a shekara ta 1780. Bincike kuma ya tabbatar da cewa wannan masarauta tana ɗauke da murabba'in kilomita 1780. Ta fannin tattalin arziki, kaso 80 na tattalin arzikin Kazaure yana samuwa ne ta sanadiyyar noma da kuma kiwo da sana'o'i kamar jima, rini, saƙa, fawa, kiwo da kuma sauran sana'o'i na yau da gobe. Tarihi ya tabbatar da cewa sunan mutumin da ya fara kafa wannan gari shine Ibrahim ɗan Tunku, wanda kuma ya fara gina garin Kazaure ne a gidaje guda 14. Bincike ya tabbatar da cewa akwai mutane da suka rika shigowa cikin wannan gari, wanda kuma ya samu tumbatsa ta ko'ina, kamar daga cikin jihar Katsina da kuma jihar Kano da ma Faranshi da ke cikin ƙasar Nijar. Ta fannin sarauta kuwa, sarautar Kazaure tana da sarki da hakimai da dagatai har ma da masu unguwanni, inda masarautai ta yi sarakuna har guda 10, kamar na farko Sarki Ibrahim ɗan Tunku, na biyu Sarki Dambo, na uku Sarki Muhammadu Zangi, na hudu kuma Sarki Muhammadu Mayaƙi, na biyar Sarki Muhammadu Tura, na shida Sarki Muhammadu Umaru. Sarki na bakwai da ya mulki masarautar shine Sarki Adamu, kuma na 8 Sarki Ibrahim, na 9 shine Sarki Husaina Adamu, sannan kuma sarki wanda yake a kai yanzu shine sarki na 10, wato Alhaji Najib Husaini Adamu. Wato tun da aka kafa masarautar, gida ɗaya ne yake mulkin wannan masarauta, wato daga ɗa sai jika sai ɗan jika, kamar yadda bincike ya tabbatar kuma ya bayyana. A fannonin ilimi kuma, bincike ya tabbatar da cewa masarautar Kazaure tana ɗauke da mahaddata Alƙur'ani da kuma 'yan boko, inda a wannan gari ake da Furofesoshi da Daktoci. A ɓangaren addini akwai shak-shak, akwai kuma manya-manyan malamai da alarammomi masu karatun islamiyoyi da kuma tsangayoyi. Ita dai masarautar Kazaure tana samun ci gaba ne ta fannoni da dama, kamar ta fannin kiwo da kuma harkar sadarwa. Bincike ya tabbatar da cewa akan yi wa wannan masarauta kirari da wasu kirare-kirare guda 4 kamar haka: Kazaure ta Dambo, kunu sai yaɗa; Kazaure birnin Adamu; garin fura wurin damu; garin da ba a yunwa balle tsiya; Kazaure kaɗan mai albarka; Kazaure tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Waɗannan su ne kirare-kiraren da akan yi wa wannan masarauta ta Kazaure. A ƙarshe muna addu'a Allah Ubangiji ya ɗaukaka wannan masarauta ta Kazaure mai albarka. Kar ku sha'afa, kuna tare da gidan tashar fitila RTV, tashar haskaka al'umma.
Ni ne naku Yusuf M. Kazaure. Ku ci gaba da sauraron ingantattu kuma ƙayatattun labarai da kuma wasanni da sauran shirye-shirye na gidan tashar fitila RTV haskaka al'umma.